kuma kiristo ba ƙarya kake yi, kuma kai ma ka san ƙarya kake yi. In ko gaskiya kake yi to ka rena ma 'yan Najeriya wayo. Yanzu Kiristoba Musa kana da sojoji ka kware, kana da mabiyan da suka kware da makamai isassu da zaka iya tada ƙasa, ka kwace hilin jirgin ƙasai, ka kwace fada ƙasai, ka kwace kaza ɗin ƙasai. Amma balle turji yake kama 'yan uwanka, dogo gyaɗe yake kama ɗan uwanka tun da nake a duniya. In ba a zamanin bauta ba, ban san ba a wannan zamanin da za a ma ɗan adam tirke a daji, a ɗaure shi da sarƙa, alaka, a hili, cikin duk ruwan saman duniya ya dake shi, cikin haki, ba abinci isashe, ba ruwan sa isashe, bai yi laifin komi ba, na saidawa ne. Yana waya da 'yan uwan shi ana ciniki miliyan 10 ana ba a sayar ba. Ana ku ƙara suna mun ƙara 11. A'a, ɗan Najeriyan da yake ɗaure ana cinikin shi ya yi mutum 15,000. Amma Kiristoba Musa bai karɓo su ba. Kenan ko dai ka iya kana da makamai kana jin daɗin amma 'yan Najeriya ka so 'yan Najeriya ne kamata su ce yanzu ba su ƙaunaka da kai da mai gidanka, ko kuma ƙarya kake baka da iyawai, amma Faransa ce take da makami da Amerika take so ta yi, sai ka zama guzuma ta ja ka kuka yi taro. Domin ai taron da aka yi sai da yawo take taro, Faransa ta je, Amerika ta je, mai da ta je, me ya kai su? Tsara muku abin da za su baku da yadda za a yi, ku ne gudumar da za su fake su halbi karsana, su za su yi aikin, kai ga dalolinka. Mun san ka mun ganka, ko Tinubun bai da abin da zai, shi Tinubun ma bai da abin da zai. Domin Najeriya ba a san ba ma shugaban ƙasa ko dawai, yadda Tinubu yake ba da umarni a yi ko a bari, haka dogo gyaɗe ke ba da umarni, haka 'yan Boko Haram suna da inda suke ba da umarni, kuma ƙasa ɗaya kuke kwana da su musu maganin ba. Jihohin da suke cikin bala'i a Najeriya, kaga jihar Borno, jihar Yobe, jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, Kebbi, Neja, Nasarawa, Filato, Benue, Taraba, Adamawa, Gombe, Kaduna, waɗannan da suna cikin bala'i. Ga can wannan IPOB suna can su ma sun rike wani wuri su sa dokar da Najeriya ta haramta ta, amma kuma dole a bita. Baka kai ɗauki can ba za ka kato na? Can ba ƙasar ku bace, kwato Neja Delta ta zama ƙarƙashin Tinubu mana. Kwato ƙananan hukumomin Anka da Bukuyum da Ƙauren Namo da Shinkafi da Maradun da Talatan Mahwara a cikin Zamfara su komo ƙarƙashin dokan Najeriya. Kwato Isa da Sabon Birni da Gwaranyo da Ilela da Gwadabawa da Binji ka dawo da su ƙarƙashinka. Kwato ƙananan hukumomin wannan subhanallahi Rijau, Kwantagora, Yawuri, Zuru, ka kwato ƙananan hukumomin Rafi Local Government, ka kwato Wusasa, ka kwato Wushishi, ka kwato ƙananan hukumomin Bidda da ƙananan hukumomin wadda kai Kiristoba Musa, kwato ƙananan hukumomin jihar ku ta Kaduna inda suke cikin bala'i, yankin Katari da Jere da ina da Kaciya da Zankuwa da Kwai da Kafancan suna cikin bala'i. Baka iya kwato 'yan uwanka ba, kake zancen wani wuri wata ƙasa kana kirarin banza. Yo kana nihin yanzu wannan kirarin zai sa a ji tsoronka? Haba da Allah, ka gane wannan abin zancen banza ne kake. Kuma ECOWAS ita batar da wani rana
ba ta da dubaru, ba ta da sulhu, ba ta da dattawan da za su yi magana kanta, tsinin bindiga ne kawai magana ta. Allah sauƙaƙe. Da haka wannan zancen banza ne. Kuna ƙulla makirci, Allah yana ƙullawa. Ita Niger ɗin nan da kuke ganin ta, bari in gaya muku, ƙasa ce ta musulmi. Allah ne ya yi ta, Allah ne yake tsare da ita. Duk baƙin cikin mai baƙin ciki, duk ƙetan mai ƙeta, duk hasadan mai hasada, duk bala'in mai bala'i, in dai halitta ne ba Allah ba ne. Duk yadda ka kai da musiba,